Wannan shine kashi na biyu na wuraren da suka fi ko'ina ban tsoro a duniya. Ku biyo mu domin sanin raguwar wannan wuraren. Wuri na gaba shine ƙofar da ake wa kirari da The Door of Hell, wato ƙofar Jahannama, wanda ke Turkmenistan. A cikin ƙasar Turkmenistan akwai wata ƙofa wanda ke ɗauke da wani pipe mai ci da wuta daga cikinta tun daga shekara ta 1971. Wannan pipe ɗin ya ninke fiye da 200 feet. Yana ci da wuta tare da fitar da wani sinadari mai cutar da muhalli. Amma me ya janyo wannan? Wasu na cewa wani kuskure ne na masana'antu, amma wasu na ganin cewa wani abu ne mai ban tsoro a wannan wuri. Wataƙila akwai sirrin da aka ɓoye, wani abu daga wani wuri na daban. Daga nan sai dajin Aokigahara da ke ƙasar Japan. A cikin ƙasar Japan akwai wani daji mai suna Aokigahara, wanda ke saman tsibirin Fuji. Sau da yawa bishiyun da ke cikin wannan dajin hasken rana baya iya sauka a ƙasa. Saboda yawan bishiyun da ke cikin wannan dajin, hasken rana baya iya sauka ƙasa. Dajin ya kasance yana da wata mummunan tarihi, inda aka taɓa samun cewa wata tawagar masu yawon buɗe ido sun shiga, amma har yau babu wani labari da zai bayyana inda suka je. Sannan sai Nazca Lines na Peru. Wannan wasu zanuka ne wanda ke cikin ƙasa wanda suke da tsayin fiye da kilomita 1. Waɗannan zanukan sun janyo cece-kuce da dama, inda har yau aka rasa dalili na abin da ya haifar da wannan zanukan a cikin ƙasa. Shin waɗannan zane-zanen suna da wani ma'ana wanda bamu fahimta ba? Ko kuma suna da wani sirri da ɗan adam ya kasa ganowa? Nan muka zo ƙarshen bidiyo. Ku danna follow domin samun videos ɗinmu a gaba.